Assalamu alaiki ya ke sahibata, ya ke abar yabona, farin ciki na allure na. Ki sani cewa komai nisan jifa ƙasa za ta dawo, kuma ilimi, ɗaukaka, kuɗi, wannan duk daga Allah ne. Babban gida, mota, samu da rashi na Allah ne, dace da rashinsa na Allah ne. Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Allah yana cewa dukkan wanda ya kasance mai haƙuri da ɗaukar ƙadara, kuma jin tausayi da neman faranta ma wani, zan ɗaukaka shi kuma zan biya shi ladar gwargwadon abin da ya yi. Ki sani cewa Aisha, ba yau muke tare da ke ba kuma yau na saba da soyayyar ki ba. Aisha, ki sani cewa kin sha gaya min cewa kai ne farin ciki, kai ne muradina, kai da abin da ya kai ka a duniya. Aisha, mene miki wanda zan sa waya in kira ki muna fira da ke? Aisha, ko da kina da aure, ko da a cikin yi aure, an kai ki gidan mijinki, gaskiya ne ki gaya mu abin da ranki ke so, saboda me rayuwar aurenki kada ta samu problem. Amma ki faɗa min a cikin ruwan sanyi, ba ki faɗa min a yayin da nake cikin yanayi wanda ba ki san yaya nake ba, ko da na kira ki. Lalle duk wanda ya dace da ke Aisha, ya yi dace da yarinya mai ladabi, ga karatu, ga haƙuri, ga dogaro ga Allah, ga ƙadartawa Allah komai ya faru da ita. Na san kina da tausayi a ranki, kina da son mijinki fiye da ranki. Ki sani cewa ki babbar mace ce wacce duniyar nan samun irinki zai yi wahala. Ni kuwa na kasance rawar namiji a ina fa? Na farko, ba ki san dalilin da yasa ba na kiran ki. Na biyu, ba ki san me yasa ko da kina cikin yanayi mai daɗi ko mara daɗi ba, ba ki tunanin cewa kin taɓa kiran ki ba ki tunani ba, sai dai a lokacin da ba kya tunani na, ba kya zato na, ba kya ra'ayin ma ki ji sauti na, za ki ga na kira ki. Wannan abin da na yi tunani kenan, kuma abin da na fuskanta da ɗabi'ar da nake kiran ki da ita kenan. Saboda haka ina bai baki haƙuri. Ranar da nake kiran ki nake ga miki cewa ya ake kwana biyu